Ga wannan lamari mafita abu mai sauki ne mai girma kakaki. Ba sai kowa ya biya tara ba. Idan har aka bi dokokin hanya kamar yadda aka shimfiɗa, ko kwandala ɗaya ba za su biya da sunan tara ba. Za su rayu cikin farin ciki da albashinsu. Za ku iya jinjina akan wannan. A faɗa ba ana alƙalanci da wanda ya fara kai duka ba ne. Da wanda ya so mai yankan jiki ya faɗi ƙasa ake ƙarƙare faɗa. Yaƙini na shine, shi zaman kaso ba hukunci ba ne, face dama ga mutum na yin nadama da kuma hidimtawa al'umma. Matan da suke nan suna ƙera gaban roba ga yaran da suka nakasta. Wayala. Wato ka buga hancinka ne? Yayin da nake wanki ne da garin soft shine na fadi. Ya kake kasada haka ne? Me zai hana ka yi rayuwar farin ciki yayin da kake wanke wa kanwata kaya? Wanke wa kanwarka kaya kuma? Ya. Amma yanzu dan Allah kai ka dauka kanwarka kaya take sawa? To ai wannan tamfol kawai take yafawa. Ai kayan ta sai masu wankin carpet. Zafin rana, ka koka, a dusa kankara, kai bari. Kwazam sai dai na jikira. Madam, kullum aikin kenan. Kai san baka da amfani. Wasu rayukan san ba sa ci gaba. Sunday, za mu yi lance sabon farmaki yanzu nan. Ku je ku yaki matasa. Jayin sa. Yala bai, a yanzu haka da akwai jirgi a su koyayi. Command, party ne yake neman ba da izinin tashi. Barti, yalla mai. Na san cewa rauninsa na warkewa da wuri, amma dai gaskiya a kai shi asibiti a wanke raunin. Daga nan ka kai shi gida. To yalla mai. Shikenan.